sautin tambura na yar manya. Ranar bazdan kice diyar girma, shin shiga mai kyawu irin ta alfarma. Ga wani baiki nake mai tarbiyya kike, mai alkunya kike. Aisha tu Aminu mai nasara ranar rikice, kin haɗe adan da kika ginyo kice. Kin samu kiyama hasada duka yau san haukace, ke baki zama da masu gulma wajen tece kuce. Sai wani kyawu kike, sai wani haske kike, mai kyan sura kike. Taro yayi taro dukan jama'a murna suke, farin jini gare ki ga jama'a sai zuwa suke. Kin yi adan Swiss na da shi sai sheki kike. Aisha tu Aminu mai nasara Allah kare ki, wakar ki yau nake, sunan ki na rike, sai baitoci nake. Eke amanuwa ina da rawa, daɗin sauti ya samu ke da rawa. Hantsi ke shiga gidan kowa, hannun kyauta gare ki ba ruwa. Aisha ta mai kala da turawa, ko a kawayen jikin wuce kowa. Kanwar Zainab a gaida ke giwa, yayan Maryam farin cikin kowa. Aisha mai hankali akwai natsuwa, kawar Hafsat na tina da yar baiwa. Kawar Asma'u kika da takawa, gashi da ke rike kike, ke mai tsafta kike, duk dangi kin rike. Bazdan ki mutan gari suna ta zuwa domin ki ne, yan uwa da abokai shagalin da suke dinna ki ne. Kin ba su abinci ga ruwa duka ai bakin ki ne, mu bakin ki ne, kowa na ki ne, domin dangane. Kawayenki waɗanda suke taya murna, Asma'u a gaida ke akwai natsuwa mai hankali. Asma'u murna ya ba miki mai kyan tozali, yiwar mata a gaida Hafsat mai alƙawari. Hafsat lawal na ɗan zarewa fara zinariya, Dr. Hafsat gimbiya kawar shi